Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu na yau. A yau bidiyon mu zamu nuna muku hanyoyi guda biyu yadda zaka yi ka sauke Gmail account akan wayarka. So zaka ga cewa idan musamman irin mutanen da zaka ga sun je sun siyo wayoyi a kasuwanni iri kala daban-daban, waɗanda zaka ga cewa sun je sun siyo wayoyin da suna dauke da Gmail guda 10, 20, 50 sama da haka. So wannan dama ce me wannan dama ce wacce idan ka tsaya ka kalli bidiyon nan namu daga farkon sa har karshen sa idan har baka tare shi ba, so shine zaka tsaya ka kalli yadda zaka je ka goge su ko ka je ka share su ka dauke su daga kan wannan Gmail din, sannan ka tsaka creating din naka waɗanda kake so. So da farko dai dan uwa a kafin sannan mu shiga cikin shirin namu kai tsaye da Allah, muna da buƙatar ka fara da nan mana alamar karawa domin shine zai baka damar ƙara samun wasu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. So hanya ta farko da zan nuna muku shine hanya ce wacce zaka fara shiga cikin asalin Gmail ɗinka kamar haka. Da farko zaka nemi Gmail ɗinka a cikin waya. So da farko kamar yadda kuke gani wannan shine Gmail ɗinmu. So kashi nan zaku ga ya bude mana. So kamar haka shine wannan ita ce fuskar wannan Gmail ɗin namu. So da farko idan ka tsaya zaka ga daga daidai nan gurin ga alamar logon Gmail ɗinka kamar yadda kake gani, kai tsaye sai ka danna shi kamar haka. So idan ka danna shi kamar haka zaka ga cewa gashi nan ya baka damar dukkan Gmail din da ke kan wayarka gashi nan zaka ga ya bayyana a wannan fuskar. So kana budewa kamar yadda kake gani sai ka shiga cikin wannan zabi na ƙarshen ƙasa wanda aka sa manage account on this device, kai tsaye sai ka danna shi kamar yadda kuke gani kamar haka. So gashi nan zai bude mana. So gashi nan kamar yadda kuke gani ya bude mana, gashi nan ya ƙara nuno mana Gmail din mu nan gurin, gashi nan ya nuna mana dukkan Gmail din da kan ke wayar mu daga ƙarshe ya nuna mana at account. So yanzu anan gurin sai mu dauki Gmail din da muke so mu sauke daga kan wannan wayar ta mu. So kai tsaye gashi nan yanzu misali nan in ka kaddara cewa Gmail din da ke kai ne, kai tsaye sai ka danna guda ɗaya daga cikin su wanda kake so ka sauke. So kamar yadda kuke gani zai sake bude maka wannan fuskar. So gashi nan zaka ga daga nan bangaren zaka ga inda aka ce delete account. So kai tsaye sai ka danna akan wannan delete account din kamar haka. So gashi nan ya nuna maka cewar ka danna okay domin kai deleting din sa. So mu yanzu ba gogewa zamu yi ba, mun nuna muku ne kawai yadda mutum zai idan yana so ya sauke shi. Wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu kuma da zamu sake nuna muku yadda zaka shiga ka goge yadda zaka shiga ka sauke Gmail account ɗinka akan wayarka. So sai hanya ta biyu bari mu je ita kuma abinda zaka yi a nan gurin shine zaka je ka nemi cikin setting ɗinka. Yanzu kai tsaye bari mu shiga cikin namu setting ɗin kamar yadda kuke gani. So idan ka shiga cikin setting sai ka yo scroll down kamar yadda kuke gani, ka yo ƙasa. Idan ka zo ƙarshe zaka ga inda aka sa account signing ɗin nan kamar yadda kuke gani. So amma zata iya yiwuwa ku a cikin wayar ku ko in ce a cikin wayar waɗansu zata iya kasancewar abin ba haka yake ba. So amma me lalle ka nemi inda wannan account and signing ɗin nan yake. So kai tsaye sai ka danna shi kamar haka. So idan ka danna shi shi ma zai bude maka fuska kamar wannan. Zaka ga cewar gashi nan har da wasu application da wayoyi ga sun duk sun bayyana a ciki. So da farko sai ka danna shi ma kamar yadda muka danna a can shi ma gashi nan. So kan Gmail din da kake so ka goge, kai tsaye sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi shi ma zai bayyana maka fuska kamar haka, kamar yadda ya bayyana ma a can baya. So kai tsaye sai ka danna gashi nan inda zaka ga shi ma an sa maka delete account a daidai nan gurin. So shi ma kai tsaye nan sai ka danna kan delete account din kamar yadda kuke gani. So gashi nan shi ma yana baka permission din cewar ka danna okay domin goge wannan shi Gmail din. So shi ma ba goge shi zamu yi ba, kawai shi ma dai mun nuna muku ne yadda za ku goge shi. So alhamdulillah anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu na yau. Dan Allah idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel din namu mai albarka, Allah muna da buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar karawa domin shine zai ba ku damar kawo muku wasu sababbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Idan kuma kun ji daɗin wannan bidiyo namu da Allah muna da buƙatar ku danna mana like. Muna godiya.